kana gama wannan ne kake dokewa wa zai ma magana kana gamawa sai ka miƙe ka gane don ka miƙe ka san it's like new topic da ka shigo ka gane in ka miƙe shi din ma za ka ɗanyi one step two step to mu je daga miƙewa action ba ruwanka da a gani ka miƙe haka a gani to abokai kasancewar mun jima saboda halin da muka fi wannan shi ya sa na yi deciding da sake